Ya ne? Ka bari kawai. Lafiya ba. Wallahi Nepa ne suka zo unguwarmu wai za su cire wutan gidana. Shine nake so na je kafin a cire wutan ni na cire kafa. Shine kawai. Mai gida ka ce wutan gidan mai unguwa ita ma har da ita za a ce. Kai wallahi duk wanda ya tsallake layin nan a cikin sai dai uwarsa ta haifi wani. So bombastic side eye. Okay, ya ban sani ba. Ya ne? Ya naga kara ban gaji ne a cikin adamai. Ai abin da yake faruwa da naje sai naga aikin su yana. Ba da gaske. Allah, suna kokari. Sun maida ne? Eh.